hau da wallet ɗinka na IC. Bari mu je ku ga yadda za a yi. Ga inda ake pasting wallet nan, da yake already ko riga da kun yi shi da farko. A nan mutum yake clicking don ya pasting wallet nashi. To da fari idan ka shigo inda muka yi pasting kai annan yawa, kamar da kuke gani wannan shine contract address ɗin. Ga wanda suke cewa wai ba su iya copy ni shi ba, dahewa akai. In ka ɗan dahe, kun gani ga ya shiga cikin blue, sai ka zo ka taɓa nan ga gashi, ka taɓa can sama, kun gane. Bayan ka taɓa gashi kun gani ya samu copy, sai in click akan copy. Yanzu na copy wallet address. Yanzu me ya rage min in je in yi searching OKX ita. Zan jira OKX ya buɗe, zan sa password ɗina. Bayan na sa password ɗina kamar yadda kuke gani gashi ya buɗe, sai ka zo nan kai click inda an sa manage crypto. Ina fatan kuna bibiya na so da kafa. Amma kafin nan bari ku gani mai wani abu nan ga kun san ce busy network ne, sai ka zo nan ka canza network ɗinka nan sama, sai kai selecting BNB. Wagan ya koma BNB ko? To yanzu in sa manage account. Bayan ka sa manage account sai ka saka nan wannan link da muka kwafso, sai mu pasting nashi a nan. Kaga muna pasting shi gashi nan ya ce ICE BNB, kun gani. Kawai sai kai clicking akan za yi import. Tun daga nan fa ka ɗora ICE ɗinka wallet. Yanzu bayan ka ɗora shi ka dawo nan baya. In ka dawo ka jawo nan ƙasa, kun ga gashi hakan ga, sai in taɓa akan shi. Bayan na taɓa akan shi gashi, wannan shine wallet. Ina yin kwafa da nan, kuma ina yin taɓa akan deposit haka. Deposit gashi yauwa deposit kamar haka, kun ga gashi nan, sai in yi copy in wannan. To bayan na yi copy nashi, sai in dawo da shi har in dawo da shi a ICE ina daidai nan ICE. Gashi dai nan ga inda kun ga an sa BNB shared address, sai in yi pasting nashi. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa muna da rabo ciki.